Gandu ya kadimul islama ka rusa tanadin matsayata. Gyara zama Allah ya yarda. Karo da maza sai babban toro. Ali Haruna Makoda akai wa chief of sitan muna madalla. Gandu jakadimul islama ya sa ƙwarya kan gurbinta. Ga mai tekun zannan fika mai daraja sarkin yakin nan. Alhaji Innu Uba mai alkhairi gwarzo kenan. Tilan umbaiti in yaba ka na Ala Haruna muna layin nan. Tilan balaraba in yaba ta yagun gwamna mai jama'ar nan. Ala Haruna ya ce umbaiti in gaida jarumar matan nan. Hajiya balaraba Ganduje a mata a yanzu babu irinta. Gyara zama Allah ya yarda. Karo da maza sai babban toro. Ali Haruna Makoda akai wa chief of sitan muna madalla. Gandu jakadimul islama ya sa ƙwarya kan gurbinta. Sai na yi baitin ɗan gwagwarmaya masu faɗa kenan da cikawa. Kabiru Abubakar na Makoda kai ka saka ni na yau rerawa. Gwarzon Ala Haruna Makoda a nan hajiya inuwar hutawa. Yan hasadar ka kama ke so ka bar su can suna kokawa. Kabiru gyale 'ya'yan iska don ba su sauka. Kwana biyu sadauki ba na ganin ka. Na ga ka canja sadauki mai labar. Ba sadauki. Ai tun da na fita daga wannan tsarin naku gaba ɗaya na samu ladabi. Ka ganni na Allah ya ka gani. Ko maganar lokal gama an ce ana ta hannu a lokal gama gaskiya ne? Hayaniya ka san sai an baka zaka ce tukunna kake sa ran wani zai danne ma. Abin da yasa ake wannan hayaniyar ana ji na ko dan bakin ciki ne. Dan bakin cikin mu ne. Ko da a siyasa nan ne nake. Abin da nake son ka da wai har yanzu kana can gidan dai inda na barka Ina nan ne. za ka daɗe za ka hekara dubu baka samu ci gaba ba. Yanzu mai wani da. Gaba ɗaya nan gona ta ce. Wannan gona duk taka ce amma kai ba ka da matsalar ta. Ni ai bani da matsalar taki ba farabo. Ai ni bani da matsalar taki. Ina da manyan jigajigai a Makoda. Irin su Ali Haruna Makoda chief of staff na gidan gwamnati da kuma Abubakar Salisu. Abubakar Salisu chairman na karamar hukuma. A wannan rigimar da kaji ana magana za su cire shi da ƙarya banza ce ƙarya wafi magana banza ce wadda take fita daga bakin mutanen banza. Ka kyale su kawai ba farabo ka zo ka wannan Sadauki da gaske ne an ba Ali Haruna Bukar Makoda ya ba ku kyautar sa da dubu. duk karamar hukuma ko kuma in ce duk mazaɓa a karamar hukumar Makoda mai mazaɓa 11 Ali Haruna Makoda ya turo mata da bijimin sa bijimi in kana jin bijimin sa aka turo da naira 200,000 gaba ɗaya duk wata mazaɓa an ba da wannan magana haka take duk inda zaka ɗora ka ɗora. Duba ka gani za mu ci nama sadauki ka duba ka gani sadauki yan sadauki irin wannan nama da zaka kwasa kai kanka a matsayinka sadauki ya kake ganin wannan harka gaskiya sadauki duba gari yanzu wannan ya kake gani sadauki gwani malam Ali Haruna Bukar Makoda ce mu share shi a babban riga ya kake gani sadauki kuma ga kuɗi sadauki ko nuna ba su ka gari a nuna mun mana domin masu kallo su ba da su tabbatar da abin duba gari sadauki ko za ka taba kai ba sadauki ne ka taba siyaya gaskiya ne wata sadauki ya ka gani kuma wannan shanu da nake gani ga hidai ne na ganin bijimi an ce duk mazaɓa haka wannan mazaɓa za ta karbi wannan ta goma shi haka Rabi'u ba mu wannan Habuciya mu ya ba mu wannan da su Audu Zalama da su Abdu Dole mai tsedau da su Abdulmuɗallabu Sale alin gidan Alin Bukar Makoda wala haka aka ba mu wannan kuma a gaban ka aka yi mazaɓan 11 kowace gashi dai ka gani ga katan sa nan kuma kaga ga su Musa ga su Balasha dai ga Alkasin ga Awolu Fele ga Abba Korwa Kun kama karamar hukumar nan ai ta kuce yanzu. Tunda duk kun kama manya-manyan a karamar hukumar nan kuna da Bayis, kuna da Abba Waziri, kuna da Babangida Bare-bari ga Alin Bukar. Kaga a tafiyan nan ta Ali Haruna Makoda kaga akwai Barau Jibrin Maliya ruwa teku kenan. Kana ji ko akwai Badamasu Ayuba, akwai Abubakar Salisu chairman ba dogon chairman ba chairman, sannan kuma akwai Bayis chairman, sannan kuma akwai mai dawa kana jin mai dawa kai bayan ishi akwai manyan jigajigai a wannan tafiyar. Yo ina ba fara boyo ai dole ma ku samu matsala ga wannan nan wai lari kana ji ayyuka na alheri da mai dawa nan ma ce ka san mai dawa nan wai lari labarin mai dawa mana to duk gaba ɗaya haka suke gaskiya mana kun ce mu
a karamar hukumar makoda kun cuce mu. Yo ba do a mu ba cutar ku muka yi ba. Kun cuce mu. Ku yan bakin ciki ne shi yasa ku yan bakin ciki ne shi yasa muka bar ku je ku ta rigima a local government din muka abin da za ku ba ji an ce wai za ku je ku tayar mana da fitina ba. Duk kun haɗa mutane manya-manya na karamar hukumar makoda masu aikin alheri. Mu kuma muna nan a baya. Gaskiya mana. Kaga ka abin da canja. nake zan kada zan ja ka a hannu ba yanzu ba amma sai ka sauya tunanin ka. Dauki a wannan saugar ya za a yi a jana a wannan saugar. A kai ne wajen ko Abubakar ne tunda ba lallai in ga alheri. Gaskiya mana. Kaga ka abin da canja. nake zan kada zan ja ka a hannu ba yanzu ba amma sai ka sauya tunanin ka. A nan gidan babba da jaka wanda kuma ni a gaskiya wannan sabgar taku ta bakin ciki ce. Zuba fara abin da nake son ka da shi ba matsalar sallah ba ce ba ga wannan abin da za a yi ga wannan kuɗin bara in ga sai dai fa ba yawa fa babbar rabo wannan da Allah ya sa na kai ka ga ciyaman da abin da zai baka amma wannan ga wannan kai haƙuri da shi. Na gode. Ayi haƙuri fa. Gode da wannan kuɗi da